To ita fa rayuwa haka take dama yau da gobe sai Allah. Fi gurin mutumin nan. Fi sabilillah kudin mashin ma kasa ba sai ci naira 20 zai bai. Irin wannan abin da ka samu 20 ba wani zai baka kobo ne. Duk lokacin nake bin sa. Ai gaskiya tun fana mani yaho. Mutum waka ya dauki naira 20 yana ba sha abun da bani kuta mani bana jin daɗi. To ai kai kace dan Allah. Abun nan kawai hankali na kwanta ni ba wannan. Wannan kuskura wannan ai wani yaro kenan. Kaman ya wani yaro. Wannan abun ya ba ka jin labarin kuskura. Ba ka jin labarin kuskura ne. Amma ni za ka ga ma kuskura ni da har garin bullet na sha. Na sha ka garin bullet na ci na ya fi garin bullet. Wannan abun ni karka tsaka min baki a nan. Ka san sunansa. Ina zuwa ka sa. Ka san taken sa. Ka sa kudin kan mana. Zan sa waya ta. Ina waya ina zuwa. Ba da wayan alƙi. Zan sa waya. Allah ka zo da Allah. Ba dai yana mana baki ba. Zo da Allah. Baki yake ai. Ba da wayan ba da waya. Ba da waya. Ba dai gobe ne. Na sha ka garin bullet a hanci na. In ba haka ba Allah ya tsinin. Shi ke da magana ya kare. Wallahi na sha ka garin bullet. Ka ba da wayan. Ba da wayan. Ni zan sha. In har bai samu matsala nan ya isa. Ni zan sha. Ka bashi waya. Wallahi zan sha. Idan kuma ba abin da zai faru idan wallahi kuma zan sha. ya sha wahala ya fadi. Ni dubu ɗaya kawai nake so ya samu. Ya kake so? Babu ba ta nuna da fita ba. Ba ta nuna da fita. A'a. Ta ni shaida za a bayar. A bayar to saboda karkace ne ne. Bashi. Ne gida Ka yadda ga waya ta idan ya kake so in sha zaka sa a bakin ya kake so in sha shi kawai ba a baki zaka bar shi mana ya shaka a kashi to gaba ɗaya ni zan jana ma da billahi ne kenan Sojan Waka mamma prince jariman mawaka kenan yayi minti uku kawai zaka yi minti uku duba mana yayi minti ɗaya ka bude idan ka sosai mana kuskura kenan wayo na gaya ma ya fi karfinka ku ba shi sai an ba shi ruwa ya sha ai na gaya muku ai kuskura prince mamman kai ka ba